rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana maganin talauci. Almajiri. Amiri ce ya samu abinci warin ta idan mu da mayin mu ake Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wallahi kun ga kai aka ba wuce muna can a zaune. Gaskiya ba abinci aka ban ba. Ina nan ina kasa Allah da hanyar da za a ci kai ka gane kai da Allah mu ba wani labari da ya kaba mu tunda ba abinci kai ba mu ba da mu da man ba zo a yi mutunci ba yi abinci abinci ne ka ku to ai shikenan Yeah.